na ji ban so na yi magana ba hakikatan, amma ganin kowane kare ko wani sabba ko wani shirme idan an yi magana ta ilimi sai ya zo ya ƙababa wai baka san fiqihu ba, baka san menene ba. To ya gaya maka ita ɗariƙar Shehu Tijjani? Ko kuma ya zo ilimi wai shine sai ka san kowane fanni? Ai ɗariƙar Shehu Tijjani abinda ta fi so shine sallamawa, biyayya, ladabi, soyayya. Ka bi ta farkin da waɗanda shi aka samu suna ta maganganu a kaina, irin magana akan cewa ni Batijjani ne, ba Batijjani ba, an yi kaza, an yi kaza. To irin waɗannan abin dariya a kai shine marigayi Alhaji Mamman Shata a waƙar da yake Masaddauna yana wata waƙa yana cewa in za ka yi sallah, mutum in zai sallah ya yi domin kai ne, in baya ya bari don kai ne. Ya ce amma Ahmadu sai an ɗauka mashan kakanka. Ma'ana in mutum zai yi sallah ya yi, in ma zai daina ya daina, amma dai in kai sallah to akwai kamashan da za a ɗaukar wa manzon Allah a cikin sallarka. An gane Hausa? Domin shi manzon Allah ai shi ne asalul khairu ko da gurin shi aka samu. Domin ba ma shakka kuma ba ma jin nauyi, ba ma kunyar a ko'ina mu ce in ka cire manzon Allah a daraja to babu wanda ya kai daraja a ahlul baiti, ko ka so ko ka ki. Ko ka so ko ka ki, in za ka yi tijjaniya ka yi tijjaniya, in ba za ka yi tijjaniya ba ka batta. Amma in ka zauna kai wazifa to akwai ladan kakannin ma ciki sai an ba su. Mu ko baka isa ka ce in mun yi wani abu za a cire a ba kakannin ka lada ba, ko akwai? Yawwa, amma mun san in za ka yi sallah ko za ka yi wazifa ko za ka yi zikirin safe ko me za ka yi, wallahi akwai kamashin kakannin ma ciki sai an cire. Ko muna faɗa ko wanda wallahi azim billahi azim Abul Fati ina ƙara rantsi maka da billahi azim a cikin fikihu kai jahili. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, yan uwa ahlul faidati tijjaniya, ahlul lahi, ina kuma fatan alkhairi. A wannan ƙarya da take ta faruwa a kan Sharifi na Zaria, ina so in ƙara tunatar da ku yan uwa yan faida. Shehu Abul Fatih Sani zantukansa idan kun saurara ta fannin gaskiya da son gaskiya ba ta hassada da ƙyashi ba, to za ku gane cewa gaskiya yake faɗa. Har gobe har jibi Shehu Abul Fatih Sani yana kan turbar Shehu Tijjani ne, kuma yana tare da Tijjanawa ne, ba gudu ba ja da baya. Idan ka nuna kar yi nuku-nuku ka fito ka ce kai ba Tijjani ne, ko kuma kana tare da Tijjana amma a bayan fage ba haka bane, dole zai fito ya yaƙe ka, kuma muna tare da shi. Amma da yawa yanzu zaka ji wai masu ƙaryar sharifta da an ce an taɓa mutum kaza da sunan shi ko sharifi ne ko mai, ba fa an ci babu sharifi bane, kuma ba mu ahal ɗariƙar Tijjaniya ma mun fi kowa taslimi akan sha'anin ahlul baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko yan shi'a da ake cewa yan shi'a masu ahlul baiti, wallahi ba su kai musan ahlul baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma me mu tabbatar da cewa kana tare da mu da zuciya ɗaya ne, ba inda ba. Wai na ji ban so na yi magana ba hakikatan, amma ganin kowane kare ko wani sabba ko wani shirme idan an yi magana ta ilimi sai ya zo ya ƙababa wai baka san fiqihu ba, baka san menene ba. To ya gaya maka ita ɗariƙar Shehu Tijjani? Ko kuma ya zo ilimi wai shine sai ka san kowane fanni? Ai ɗariƙar Shehu Tijjani abinda ta fi so shine sallamawa, biyayya, ladabi, soyayya. Ka bi ta farkin da kake kai, ta farkin Shehu Tijjani da zuciya ɗaya, ba inda ba kuma son zuciya ba. Da yawa masu shariftan nan ba su da salsala da sharifin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molanka ne kawai da neman suna. Yanzu wai mai babatin cewa wai baka san fiqihu ba, larabci ka iya, wa ya gaya muku wai cewa dole ko wani fanni sai ka zama mutahaƙiƙi?
mutafannini a ko'ina. In dai ka samu, wani irin samu nake nufi, ka samu Allah da manzon Allah da soyayyansu ta gaskiya, to fallahi alhamdu. Ina mamakin wai kana tutiyar kai batijjani ne, amma za ka kafa kyamara don neman trending, don neman suna, don neman aibe ka zagi wanda kake so wai a cikin ahlul baiti, ahalin ɗariƙar tijjaniya. Maganar shi Abul Fatih Sani ya ce sharifi ba batijjani ba ne, kuma shi ma sharifin da kansa a kalamansa kadai in kana da hankali za a gane cewa wannan ba batijjani ba ne, saboda yana ya yi ta kauce-kauce da zame-zame, wai duk wuridin da za ka yi da wazifar ka at the end dai laren sai an ba su. Kai bara in gaya muku gaskiya yan faida, tunatarwa da zan muku, wallahi da azim masu kare sharifta nan da suna da damar da za su zagi Shehu Tijjani sai sun zage shi, da suna da damar da za su zagi Shehu Ibrahim sai sun zage shi, kawai ba su da yadda za su yi ne da su. Idan suka ce za su zage sun san duniya ba za ta raga musu ba ne, shine kawai suke tare da su. Amma hakikatan ka zauna da su ɗaya bayan ɗaya, wallahi azim ba sa san su, ba sa ƙaunar su, saboda kishin suke jira sai ka sun yi ta dama abin yana damun su. Mu kuma mun san Shehu Tijjani jikan manzan Allah ne, mun sallama kuma mun bi. Shehu Ibrahim jinin annabi ne kuma masoyin annabi ne hakikatan, kuma mun sallama halifan Shehu Tijjani ne, kuma mun bi mun sallama ko gobe ko jibi har bayan rabu Shehu Tijjani ya karɓi lazimin wazifa ne, wa lazimin ɗariƙa ne daga hannun kakansa annabi Muhammadu, kuma mun bi mun sallama bayan shi babu wani kutubul makatum a zamanin nan har ƙarshen duniya bacin Shehu Tijjani. Ko ka sallama kana sharifi ka bi shi, ko kuma ka je ka yi uzurin ka mai namu. Mun ga sharife masu da'awar sharife sai sun ja mutanen mu 'yan ɗariƙa daga baya su fito da irin sifansu. Haza wassalam.